sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Ala da makina Allah ji zai tsara Allah. da an da ba da dan an ba na buga fitowa a nan Alhaji na gaba ɗaya duk ka bi ka san kanka cikin wata hali na damuwa. An kai in dai ba tunanin wacce yar matsaya ta kai ta mutunta mana. Matsaya ta ma za zuwa kana wallan kanka akan ta Alhaji. Na arewa ke wai ko kana da hankali ka zo kana mai in ga maganganu akan gare bayan na haɗa ma na hison duk abin da ya mallaka su ya kare sai na aure ta ka zo kana ga min wa'in ga maganganu marasa daɗi Ba Alhaji ganin ni kamar yar talakawa ce. ai talaka fita ka bar min gida ka fita ka bar min gida na ka tafi ka bar min gida na ya ce haka ya yi wallahi da kai a fita a fita a bar gidan tun da ba na ba ne a fita a bar gidan Daroshi ta fita da a fita da gidan a nan da ya samu ai kana wata me amfani ta da mutiya ta gidan ba fara tambawa ha da esta ban da mun Alhaji Abubakar so yi fito mata. Kulu ku da wani gate. an gama Allah an gama alaji Allah ai mu ke kudi ga kowa zan ku ka bude kyan mu ka bude gamba a in Allah ya ta a faɗi an kore mana munafiki a gidan Allah ya taimake ka Allah ya taimake ka Allah ya taimake ka kuma kowa
Yau ba an kwara mana munafiki a gida. Kai, yau sai na yi baki wallahi. Ka gafara ta munafiki Allah ka. Wai kaji alhaji, wai ya shiga mota. A'udhu billahi. Kar ka bari shiga. Naka. Maki Allah munafiki Allah ta'ala barakatu. Kar ka shiga motar tunda ba ta tsoho ba. Munafiki Allah ta'ala. Kar ya kake wallahi. Sakewa sai na aure ta, yarinyar nan ta yi kalar manya ya zambarta, ko da zan rasa komai nawa sai na ɗauko ta, ko kuɗi na za su kare sai na aure ta, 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 burina in aure ta. Allah sani na aure ta. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina shine aurenta. Sai na aure ta, sai na aure ta, ko rayuwa ta za ta jiga ta. Taimake ka Alhaji. Alhaji ko a shiga a abokanta. Baba na wuni. Na yi ne. Yanzu kun kai wannan? Yanzu ga mun ka zo ga Alhaji can ma ya halatu yanzu. Da. Na yi. Barka na yi ku. Na yi. Yanzu an kai wannan. Iyo Allah baba yanzu mun kai su. Dama gara da Allah ya kawo ku. Alhaji don Allah ina baka hankali. Amma baba kamar wani hakuri. Abin nufi shine an wa Zainab aure tare da Anas. Baba, an wa Zainab aure tare da Anas? Tabbas an wa Zainab aure. Don lalura nan ta haƙa ƙarfi na. Don lalura nan ni kaina da kai so a yi. Ko yanzu da na san hanyoyin da zan bi da hito da gidan Anas ka aure ta da hanyoyin zan bi. Duk da haka in akwai hanyar da za ka bi ka tai ka bi. Na baka dama don ka tai ka aure ta. Haba baba wacce hanya ta zamu bi wadda bayan ta riga ta yi aure kuma shi Alhaji ya aure ta. Kai dan arewa, in ke baka san hanyoyin da za a bi ni in aure Zainab ba, to ni na sani dan sai na aure ta. Dama umarnin baba kawai nake jira. To ya ba da umarni da haka ni zan je in hanyar duk da zan yi. Dan sai na aure ta. Lallai Alhaji sai ka aure ta. Lalle ni baka dama duk hanyoyin da za ka bi ka aure Zainab. Sai na aure. Arewa. Na'am Alhaji. A ƙara tura baba 100,000. Alhaji na gode. Ubangiji Alhaji Allah ya tsare ka sai ka aure ta in Allah ya so ya yarda. Dole. Baba sai ka ji Alhaji din ma. Ka san wancan sun saukoki. Na gode. Sai na gode.
ta bani sakewa sai na aure ta. Yarinyar nan ta yi kalar manya ya zama. haba jama'a mutum yana cikin harka tsiya ga samu ina tare da shi ko yaushe Sai na aure ta. kar ku manta masoya wanda sun karɓi suna jiran fim ɗin mai suna sai na aure ta dawowa hutu ta to don Allah kar ku bari a baku labari kar ku sake a baku labari wannan season din ya fi mantar wancan saboda haka masoya ku biyo mu sai dai kun biyo mu za ku gani abinda sai na aure ta yanzu Sai na aure ta. Sai na aure ta. Sai na aure ta. Burina in aure ta. Assalamu alaikum masoya namu wannan fim din namu da kuke kallo mai suna sai na aurita shiri ne mai dogon zango mai fadakarwa da kaitarsuwa za ku bincika ta a YouTube channel mai suna Usama Sine Gumi a dole litinin da karfe 8:30 na dare in Allah ya so da za a dinga saka muku wannan fim din namu mai suna sai na aurita da mai bukatar talla kuma zai iya kiran mu ta wannan number da take tafiya kan bidiyon mu a koda yaushe mun gode masoya